Rufe mun da ya labarin yanayin rayuwar duniya ne. Ni ba ai aure fa. Allah malam. Wallahi kai yana nan kana ta kalli kana kaga bala kaga ina jin ka ni bari in ga masu da tawa duniya ta mun daurin mintin trebo gaba dauri ba dauri kana tsakiya ke ban yau da ko ta duba sunan wani abu zo wannan cikin ka ne wallahi yalla wani abu da yawi ka gamboro ni ce ranga amiro sai faida wallahi ani kuwa to gaskiya ne wannan amma dai gaskiya ai aure. kas gaskiya kai ni ba ka san wani abu ka baka da wai baka da kuɗi salamu alaikum baka da kuɗi ina kuɗin yake ni so nake ma an samu abin auren dole wa alaikum salam wannan ba dan uwan kuɗi ya jama'a shi ma auren yake nema wallahi ma auren yake nema Allah nan zuwa nan zuwa kaga wani mai kira doya kaga dan wai shi ma auren yake nema wani da haka kaga dan gaga da yukari to ya magana wace ka zo in maka hanyar aure Allah da ba Allah ba tunda na ga da dan abunka Allah ya Allah wata dan kwaleliya to je ka zo wata dan kwaleliya tunda na ga da dan abunka to ni ma ka ku samu wata ko shi zan da ni kai wato alquran babu su ba wannan ya yasha ni ba ai ba kai sallama wallahi kuma ga ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu ba gari ina yayi kuma gari ina yayi sallallahu alaihi na ce ka kake na ce ka kuka sai na ke maka Allah biyar ma na ce ka kake na ce ka kuka wai malam da sai ke yi to ga wallahi wallahi